Oga Abdul, Ewara, White House Family Product. Hold on, kowa ma ya dakata. Oga Abdul tunda na zo dole ku shakata. Yaran farin gida ko an gwada muna da bambara an dan yi kuri kai ku ban kiɗa an farfasa. Kaduna to Kano, kan yaron na bada wuta kamar Mikano. Yunwa kake ji to kumar matso da kwano, malam daɗin waka na ayya ku ɗanɗanon ajino. Inda jirgin sama ya kai a jira kunkuru ba karkata da yin Allah ko ka zama kangaru. Ban damu ba, yan adawa suna mun fata in ci gori ba. Daga fegi filin mu har ya zama hekta. Haka Allah ya tsara yana so mu huta. Jebos yaron gwaska ubandi jango. Emara Adam Zango, White House Family. Emara.